Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Yan uwa masu albarka da ke garin Gidde da kewaye da ko'ina da ko'ina. Muna gabatar muku da ta'aziyyarmu alhini damuwan garshen wannan ɗan uwa mai albarka. Hausa ne Allah ya gafarta mishi ya sa ya huta. Ubangiji Allah karɓa kwancin shi rahama, Allah karɓa kwancin shi rahama, Allah gafarta mishi sa ya huta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na ubangiji sarki Maula Jalla wa Ala, Allah ya karɓa kwancin shi yanzu dai hali a ustaz na cin kabarin shi. Allah تعطر الآذان والقرآن ضياء يملأ الآفاق ونور يبعث الأشواق وفيه محاسن الأخلاق والقرآن. akwai damuwa a cikin zuciya, ido zai zub da hawaye, amma ba za mu faɗi komai sai abin da Allah ya da shi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kafatan yan uwa da mutanen da almajiran shi da jama'an shi, kar ku manta ustaz shi farkon wanda karanta da sunan Allah sallallahu alaihi wasallam wannan gari mai albarka. Allah ya mishi albarka, Allah karɓa mishi aikin shi da ikhlasi, Allah karɓa mishi aikin shi, Allah ya sa ya yi ikhlasi kuma Allah sa karɓa ne. Na biyu, mustahabin shi karantar da karatu a zaune, dalilin Qur'ani, tafsiri, hadisai. Allah ya gafarta mishi, karɓa mishi wannan aiki. Wannan mu almajiran shi, an ci almajiran shi ga mu almajiran shi. Allah ya karɓa mishi wannan karantarwa da ya bar ɗalibai. Allah ya karɓa mishi. Wannan hanya ta biyu, hanya ta uku, alhamdulillah, mutum ne yawan karatun alƙur'ani ko yaushe Qur'ani yana gaban shi da karatu ko wani aiki ko sayarwa yana da Qur'ani shi na kusa da shi. Allah shi ne shaida akan haka. Na uku, mutum ne wanda yake shi ne limamin masallacin shi. Sallolin da bai yi a masallacin shi ba in ba tafiya ya ba ƙirgagu ne, ko wanda aka yi ba tare da shi ba, ko kuma a yi sallame tukunna ya zo. Ƙirgagu ne, akwai su amma ƙirgagu ne, sannan ne kowa ya sanya cikin wanda ya sallar tare da shi. Mutum ne mai ibada shi daidai gwargwado. Allah ya gafarta mishi. Dan adam duk yana da kuskure, dan adam duk yana da laifi, yana da wani hali kowaye nashi. Allah ya gafarta mishi. Ana mawurin su Allah ya gafarta mishi. Allah ya sa ya huta. Wannan jama'a da suka taru, jamhur da jama'ir ne jama'a suka taru, ubangiji Allah ya karba addu'o'in su gare shi. Sannan mutum ne ya yi kokari a cikin azumi na rashin lafiya yana jan sallah. Allah ya karɓa mishi. Da za mu yi tafiyar nan muka roƙe shi da wayan malam abu, mun kira shi da malam ayyuka muka roƙe shi kusan da Allah sai tafsiri ka baka jin daɗi amma muka yi tafsiri ta malam ayyuka ya raka ba haka ba zai samu rikiya ba ya ce ya karɓa mu yi tafsiri kuma tura muku. Allah ya karɓa mishi. Sannan kafin haka kuma masallacin nan nashi ya yi ƙoƙarin gyaran shi, ashe ya gyara ne yana masallacin shi ban kwana, yana masallacin shi ban kwana. Yana masallacin shi ban kwana ne yan uwa, ya masallacin shi ban kwana, ya sa fanka, ya yi fenti, ya gyara, ya ce shi ne da kai shi kenan da kai wani abu. kwanaki kaɗan halas sallah
ta yanke komai ya yanke sai asibiti shi kenan sai aka ɗauke shi aka tafi da shi. Allah ka gafarta mishi, ya saka mishi kabari yadda ya fentin masallacin nan, ya sa fankoki, ya kawo kayan sanyi, ya sa ya gyara. Allah ya sa kabarin shi ne ma, Allah ya sa kabarin shi ne ma, Allah ya sa kabarin shi ne ma ɗan uwa musulmi. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya gafarta mana babu, Allah ya sa ya huta, Allah ya karɓi ayyukan shi, Allah ya karɓi ayyukan shi, kurakuran shi da muka sani ya yafe. Allah yana shaida na yafe mun da ke tsakanin mu a rayuwa.